la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka rika wannan garabasa ce bawan Allah, da hali da ka kasance a ciki, duk wata damuwa da ya tunkaro ka, dukkan wani kumci da ka shiga, rika wanga azkar, wanga zikiri, wanga addu'a ne, rikata da kyau, lakani ne na annabi Yunus, ka ringa karanta, wallahi Allah sai ya fidda kai a cikin wannan masasi, sai Allah ya fidda kai cikin wannan damuwa, sai Allah ya fidda kai a cikin wannan wahala, yanda Allah ya fidda annabi Yunus a cikin cikin kifi, yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana wangazance, yana kai kawo, babu abin bauta da gaskiya fashe kai Allah, na kasance a cikin azzalimai. Allah sai ma kifi wahayi, zo bakin ruwa ki amayo shi ya fita ya je ya ci gaba da da'awarsa.